Kamar yadda gani a yanzu haka ina da point kusan 333 a wannan application din. Na sani dai wani suna da wannan application din kasancewa na taba kawo muku shi a baya, amma dai duk wanda bai da application din ko bai san yadda zai yi ya rinka samun point da shi wannan application din ba. Wannan application din bai da bukatan ka saka musu kokobo, kawai zaka sauke shi a wayar ka rinka buga games zaka rinka samun wannan point din. Sannan kuma garanti wannan application din na taba shirye kuɗi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma yana aiki lafiya kalau har yanzu. Saboda haka dai zan aje maka link na shi application din a description na wannan video. Bayan ka gama kallon video dai ka taba sunan video za ga link na application din, sai ka taba za kai ka Play Store sai kai downloading application din. Sannan ma kamar da gani ga application din a Play Store, mutane da yawa sun yi downloading application din. Kai amfani da link din yafi, saboda in kai sashin za su iya nuna ma wani application daban, amma da in kai amfani da link tabbas application din za a nuna ma. Mutane sama da miliyan 1 suka yi downloading, sannan mutane sama da 121 suka yi reviewing application din. Duk da dai ba su samu star sosai ba, 4.4 ne, amma dai garanti application din yana aiki. To saboda haka bayan ka tara point anan zaka danna cash out din nan kamar haka. Sannan bayan ka danna cash out zaka iya zaben PayPal sai a tura ma a matsayin dollar, kuma zaka iya zaben Coinbase sai a tura ma a matsayin wannan Bitcoin BTC kenan. Amma ni kasancewan na fi son wannan dollar, zan yi amfani da PayPal sai danna kan USD kamar haka. Bayan ka danna, idan kai baka taba shirye kuɗi ba za a nuna maka rubuta musu email address ɗinka nan, kuma ka taba shirye kuɗin zaka iya canza email address ɗin, ka danna wurin email ɗin sai ka goge ka sa musu wani email ɗinka daban. Amma ni yanzu ina son yin amfani da wannan email ɗin da still, saboda haka sai in danna nan wurin cash out. Email ɗinka na PayPal zaka rubuta musu, sannan ka danna cash out sai ka danna OK. Sannan ka danna musu I will wait. Yawwa sai ka danna submit. Ka danna skip kawai, ba sai ka rubuta musu komai ba. To bayan dai ka yaka za ka ga nan din ya koma processing. A ka'ida su in ka shirye kuɗi yana ɗaukan kaman kwana 5 kafin nan ka sake shirye kuɗi. Kaga yanzu dai ya koma processing, kuma point ɗina ya koma 0. To da yanzu nan zan ƙara point kaman misali ko 100 ko 50 ko 1000 nawa ne ma ba za su bani daman shirewa ba, sai bayan kaman kwana 5. Bayan nan ya koma kaman successful haka za su bani daman da zan yi wani withdraw. Sannan idan kana so ka ƙara samun kuɗi da shi application ne, ka danna nan wurin refer, wato ka gayyaci abokanka. Yanzu anan za su nuna ma link ɗinka sai ka danna alamar ɗin ta copy, sannan sai ka tura wa abokanka. Amfanin gayyatar mutane shine duk wanda ka gayyata idan yana amfani da application din, duk abin da ya samu za su rinka baka 5%. Misali in ya tara point 100,000 to za a baka 20 abin nan, za a baka point 5,000. Yawwa, to kaga in ka gayyaci mutane da yawa kuma suna amfani da application din, adadin point din da suke samu kai ma za a rinka baka 5%. Saboda haka cikin ƙanƙanin lokaci zaka ga kana tara kuɗaɗe sosai da shi application din.